kana son ka samu ɗaukaka to ka yi riko da ɗaya ita'amu ta'ami ciyar da abinci kar kai wasa da sadaka ka rika haɗa mutane kana ciyar da su to da ka ciyar da su sai ka ja maka promotion a office don annabi ya ce wa amma darajatu abinda ke ɗaga darajar ɗan adam na ɗaya ciyar da abinci na biyu ifsha'u salami duk wanda ka haɗu da musulmi assalamu alaikum kar ka yi wasa da kalmar assalam duk inda ka ga musulmi ka ringa yin sallama wallahi in kana sallama Allah yana daga darajarka na uku salatun billaili wan nasu niyam mun Allah ya ce abu uku ne in dai kana son ɗaukakan daraja a duniya ka ciyar da abinci ka yawaita yaɗa sallama sannan kuma ka ringa sallah a cikin dare a lokacin da mutane suke bacci abin da yasa annabi ya ce a lokacin da mutane suke barci saboda sallar da ake so ka yi ita ma tana da lokaci ƙarshen dare ne ƙarshen dare lokaci ne da bacci yake da daɗi ga mutane kai kuma sai ka tashi ka kama ibada wannan hadisin shi ma isnadinsa yana da kyau yana sahihu targhib hadisin 356 kuma Anas bin Malik shi ma ya rawaito hadisi mai kamar haka yana sahihu targhib a jere malamin ya kawo su shine